adadin iya wannan adadin da ta baka sai ka kalli gabas ka karanta sai ka ɗauko waccan addu'as Allahumma inni as'aluka bi alfin alwahidatika ya Allah wa bi ha'in alhadiyati ya hadi wa bi mimin almaluku ya maluku wa bi sinin assalamati ya salamu wa bi qafin alqaharati ya qaharu wa bi kafin alkafiyati ya kafi wa bi ha'in alhalimati ya halimu wa bi ya'in alyaman ya zulmani wa bi sadin as-samadati ya samad ya Allah ya wahidu. Ta farko sai ka ɗauki Allahumma inni as'aluka bi alfin alwahidatika ya Allah, ayar farko kenan ka ɗau ahamun kenan. Idan ka ɗauki wa biha'in alhadiyati ya hadi ka ɗau ahamun kenan. Aya ta biyu wacce take zaka narka adadinta ita ma idan ka ɗauka idan ka karanta waccan